arzikin da suke da shi. To Amurka ce take tsara musu komai. Tsaron su, tattalin arzikin su, tsarin ilimi, tsarin komai Amurka ce take tsarawa. Amma abin da ya faru a kwana 26 nan ne na tabbatar da cewa in dai ba gewa ke saka sha ba ya kamata su yi ara kuma baya su dawo daga rike Amurka. Idan ba haka ba duk lokacin da wani abu gagarumi ya faru Amurka ba za ta yi musu komai ba. Idan kika duba za ki ga babu irin makarin tsaro da Amurka ba ta ba kasashen Larabawa ba. Duk wani irin makami da kika sani irin su Patriot, irin su THAAD missiles, irin su Iron Dome da sauransu, babu makamin kariyar sararin samaniya da irin manya-manyan jirage F-35, F-16 da waye wanda Amurka ba ta girke a yankin gabas da tsakiya ba. Amma idan kika duba za ki ga ƙasa da awa 3 bayan kaddamar da harin da ya yi sanadiyar rasuwar Ayatollah Ali Khamenei, babu inda Iran ba ta taba ba, babu inda hannun Iran bai kai ba. Kuma dama mun faɗa abin da zai biyo baya shine ba Amurka tana da ƙarfi da za ta iya duk abin da take so a Iran ko a yankin gabas ta tsakiya, amma ba mu da tabbacin Amurka tana da ƙarfin da za ta iya tsare ƙasashen gabas ta tsakiya daga abin da zai biyo baya in an fara baki ko an shiga yaƙi da Iran. Kuma abin da ya faru kenan. Babu inda Iran bata harba ba, babu inda Iran bata attacking ba. Duk inda Amurka take da wata kadara, take da sojoji, military base, Amurka tana da sojoji sama da 45,000 a yankin gabas ta tsakiya. Amurka tana da investment na billions, trillions of dollars a yankin gabas ta tsakiya. Hukumomin leƙen asiri da aka zo aka girki a irin haɗe daular Larabawa, irin su Bahrain, irin su Oman, irin su Jordan suna nan da yawa. Ofisoshinsu duk Iran ta dake su. Saboda haka yau ba da su Iran take faɗa ba, da Amurka take faɗa ko interest ɗin Amurka yankin gabas ta tsakiya. Kin ga yadda suka kwashi kashin su a hannu. Ina ga lokacin da aka ce Iran za ta farmaki wata ƙasa kai tsaye ta shiga yaƙi da ita, me Amurka za ta yi mata. Saboda haka ina ganin cewa kamar yadda muka sha faɗa a baya ne, wannan yakin zai canza taswira da tsarin geopolitics, siyasar duniya, musamman interest ɗin Amurka yankin gabas ta tsakiya da influence ɗinta. Ƙasashen Larabawa yadda aka kwashe samar shekaru 40 ana gaya musu cewa Iran makiyarsu ce, Iran babbar barazana ce a gurin su, tana kokarin shirin mamaye su. Yau ya kamata su ga gaskiya ne ko ƙarya. A yaushe za su fahimta? Wataƙila nan gaba. Abin da ya faru wannan yakin da aka yi na kwana 26 nan ya fito da darussuka kala-kala, ya fito da abubuwa fili ta yadda idan har ƙasashen Larabawa ba su shiga taitayin su ba su dawo daga rike Amurka ba, to abin da zai biyo bayan nan gaba zai kowa daɗi ba yankin gabas ta tsakiya. Da kai wannan batun idan ka duba waɗannan manyan ƙasashe da na faɗa a yankin Laraba, idan ka ɗau Qatar, ka ɗau Dubai, ka ɗau Saudiya, idan har su aka ce ba su juya wa Amurka baya ba, akwai wasu sauran ƙasashe na Laraba da za su iya nuna haka ga Amurka? Idan wa'annan ba su juya wa Amurka baya ba zai wahala ki samu wata ƙasa yankin gabas ta tsakiya su juya musu baya. Amma ki gane tsakanin su kansu ƙasashen Larabawan a yanzu na gabas ta tsakiya da Amerika ai zaman doya da manja ake yi. Duk da zumuncin da ke tsakanin kwarai da gaske. Su Larabawa duk abin da zai taɓa kujerarsu ta mulkin nan nasa na gado ba sa so. Saboda haka idan Amurka tana son duk abin da suka mallaka ta ba su kariya da tsaro, su kare kujerunsu na mulkin gado da suke yi, za su iya yin komai. Amma sun sani cewa Amurka ba abokiyar zaman su bace ba, dole ce tilas ce ta sa suke mu'amala da Amurka. Saboda suna ganin cewa bukatu ne na kashin kai, kuma duk lokacin da wata barazana babba ta tankaro su Amurka za ta iya ba su kariya, wanda ni ina kallon wannan abin a matsayin ba haka ba. Duk lokacin da wata babban musiba ta tankare su Amurka goma za ta yi. Na san duk kusanci. Ba za ta iya ba su kariya ba kamar irin kariya da ta ba wa Isra'ila da kuma. To ai yanzu ki duba halin da Isra'ila take ciki. Amurka so take ta gudu saboda ta tabbatar da cewa yaƙi ne wanda zai kone tattalin arzikinta. Daga sanda aka fara yaƙin zuwa yau Amurka ta yi asarar kuɗi akai $30 biliyan. Gashi duk da saman sulhun da aka yi tsakanin Amurka da Falasɗinan, amma kuma ana zargin Isra'ila da ci gaba da kai harare. Ai ba a taɓa yarjejeniyar tsagaita wuta ko zaman lafiya da Isra'ila ta cika ba, kuma ba za su yi nan gaba ba, ba za su taɓa yi ba, haka suke. Duk yadda kika aminta da su, da yadda kika yadda da su. Ba kuma goyon bayan Amurka ba ne yasa suke wannan abin su. So da yawa su kan suna saba tsakanin su, amma kashi 90 cikin 100 duk abin da Isra'ila za ta tana samun sahayyar Amurka ne kafin ta yi shi. Wannan shi ne magana ta gaskiya.